makarantar farko ta fi waya zo karko. Duk ɗabi'ar da aka gwada mishi ba zai manta ba. Karanta farinta wace jigunta rainan ƴaƴanta har tarbiyyarta. Makarantar farko wace a gurin ƴaƴanta ita ke gyara ita ke sauya ita ke bata ta gwargwadon ilimin uwa haka nan gun tarbiyyarta. Lafiya ƙalin umma, ta ya zaki ce ba abin da yake damun ki bayan na ga yanayin ki duk ya canja? Kwana biyu na naga dukkin bikin canja tun ranar da aka zo aka yi sallama da ke ɗin nan kika biki ka canja. Muna tabbata akwai abin da kike buɗe mu. Shirya ba abin da ke damun ji nake kamar ciwo na ne zai dawo. Ciwon ki zai tashi umma, kar ki manta na fa san yanayin ciwon ki. Na san yanayin ciwon ki, ko da ya tashi wannan ba ciwo ba ne, kawai akwai abin da kike boye mini. Amma kuma kar ki manta, ke kike min nasiha akan cewa in zama mai faɗin gaskiya don rintsi duku ya, amma yau gashi ke kike boye min abu, kar ki manta ni fa ƴarki ce umma. Kin san me? Ki tashi je aiki je ki dawo, in kika dawo zan gaya miki dukkan abin da ke damuna. Shikenan umma, bari na je. Allah ya miki albarka. Amin. Allah ya kai ki lafiya ya dawo da ki lafiya, kin ji? Amin ya rabbi. Ki ci abinci fa. Shikenan, Allah ya tsare minki. Amin. Agaye, an kai daɗe. Kai, ajali, ajali. Na jin ka. Wai da Allah, akwai wani labari ne daga wurin dia. Ka bari kawai. Ba abin da ta ga yanzu sai dai kawai abu daya ta ce ita dai a ganinta. Wallahi masu kwana da ido daya, masu zuwa lahira da kokon dambu su suka hana abin nan. Wai wannan matsala dama ko ina ne? To duk wai su wayannan mutanen in dai za a aure ko wani abu sai sun kawo matsala. Ba ma e cousin. Antis. Ab da antis. Antis. Kaga antis? Wallahi. Da kuma ɗayan. Let's come up. Tsinan nan kenan. Soyayya shekara 10 yake rusa a minti 5. A minti 5 wallahi. Insha Allah za su ji kunya. In Allah ya yarda. Dan za mu ci gaba da addu'a. Ta ce kuma in gaya ma gaskiya dan Allah. Kar ka manta da ita. Iya wuya. Haka ne. Zan yi iya bakin kokari na ga na rike mata amana iya wuya. Kuma ba zan manta da ita. Har ƙarshen rayuwata. Iya kyatko. A daya. Ba matsala, ni zan koma daga ciki. To ya za a yi? Kai, in dai na ga bakin ka na rawa dama na san menene zan can. Zan ma ta wallahi, ni kaina jin wuta nake. Wuta nake karɓa. ATM ko? Kai, dakata, ɗan maula. Wai kai ba za ka je ka nemi sana'a ba ne? Kamar ya. Ka je kai sane ko wasa da kura mana. Ba sana'a ba. Kai wasa da kura ka je ko sanan na zo na ga kana yi. Ka raina ma mutane hankali, kana ta ja min shot a gida. Kai ba ɗan gida ba. Okay, kana nufin wuyanka ya ishe in ka kenan. Ai, zan iya buɗe gidan. Ransa a hannuna yake, zan iya buɗe gida ƴan fashi su shigo su harba abokin na kama da kake ji da shi. Okay, ɗan rainin hankali. Okay, so ka ce a harba alaji. Alaji! Ah, ya haƙuri, ya haƙuri. Ba a mugun sarki sai ba fade je ka. Da bari ka yin aka yi min tarantu ba kai ma ka ji alert. Ana ma ni ma na yi ritaya zan shiga soja na harbi. Kai ba tarantu ba ta aiki ba. Okay. A dan ya ga ma wani abu kai ma ka fita a wannan wutar da kake. Je dan maula.
Malama lafiya kika zo kika ja gaba na. Magana nake son yi da kai. Ki hakuri ba ni da lokaci. Yanzu nake so mi magana. Zaki bace min da gani ko sai na saba miki. Will you get out of my way? Lokacin ka ne. Kai duk abin da kake so. Ran da zaka shigo harina yana nan zo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Baba. Tanda zuwa. Eh. Kumbura uba. Ai. Waini Qur'anin Ubangiji to ido na idan wani dan gwamnati ya ƙara zuwa in bai na wular da shi ba shege ne. Kumbura uba. Wai kaman kai ma ba lele. Din yankin nan ga sanan suna abubuwa muna ganin su. Asace wancan, asace wancan. Nan aka sace dan gidan Alhaji Tani. Ga masu cin kananan yara a gebe, ga masu ibon mutane kananan yara. Ba kama su ba sai kai saboda kayan caji ga bala mutun ya zo ni duwawu zan yanke masa yasin. Ya kasa zama. Duwa nan eh duwa karban kayan caji ko ba ga bane in ba. Mun ba yana wular da shi ba shege ne. Ba wai, ba wai. Ku je so ku je tan ga aiki tan sai mu da muke kai da kayan caji zaka zo ka ringa eh akan kasuwancin mu ba. Sana'a muke yi ba sata ba. Me yake da miki? Babu komai. Da zaki faɗa min haka, alhali ga damuwa duk sun bayyana a fuskanki. Damu kaina ne kawai yake ciwo. Tunda kin zabi kiki faɗa min gaskiyan abin da yake da miki. Ciwon kai yayi kadan ya gamsar da ni amsan tambayar da nake. Ya kamata a dinga hakuri. Ki fawwala wa Allah komai. Shi kadai zai miki maganin matsalarki. Insha Allah. Na gode sosai ba. Da man zan wuce. Shikenan ki je gida yi da safi. Shikenan. Na gode. Sai da safi. Assalamu alaikum. Suraya. Na'am, ina wuni. Gida. Lafiya kala wallahi. First time dala nake so. Such as you. Dai mai yayi. Dai yayi. Suraya, dama akwai wani abu da nake so in tambaye ki. Kwana biyu na rasa kan gane kawarki. In ta zauna ba ta da aiki sai tunani. Na tambaye ta me ke damun ta sai ta ce min ba komai. Tabbas ni ma yanzu nan muka rabu da ita. Kuma na mata tambaya, na tambaye ta me ke damun ta, ta ce min wai ba wani abu bane mai yawa. To, ban dai sani ba, amma ta ce min ba komai gaskiya. To gaskiya ya kamata ki ba ta shawara. Kuma menene tafawwala wa Allah komai saboda shi kadai ke maganin matsala. Haka ne, insha Allah zan shiga cikin lamarin kuma zan ba ta shawara daidai gwargwado. Kar ka damu. Nawa ne kudin? Ki bashi kawai. So na gode. Sai an jima. Assalamu alaikum. Mama na dawo.
Diyam. Walha ake yi. Eh mama. Halan idar da walha ne. Eh na idar. Ina so in yi magana da ke. To mama dan Allah ki bari in na dawo shago kin ga na makara. Shikenan. Sai na dawo mama. Na gaje da wannan zaman makokin fa tsakani da Allah ba zai yi ba yau wani guda tun da na zo gurinka yanda ka san baba ne ya mutu haka ake rayuwa fi sabilillah ko zazzabin malaria ne ko typhoid ya kama ka ya kamata a ce yanzu ka za mu sauki ba za ka gane ba ne ba zan gane me ba wannan abin da yake damuna shi ne ka san an ce tatsuniyar gizo ba ta wuce koki wai akan diyan fa ita dai da Allah aboki na ka zama namiji ka zama namiji kar ka daura zani akani da Allah kar ka daura zani kai sai ka ce ba namiji ba yarinya ya karama gaba ɗaya ta furi ta ka ta haru ki tsama lissafi ka san abin da za a yi akan wannan lamarin kawai shine ai wannan abin ya sha bamban da yadda kake tunani saboda gaba ɗaya in ga maka kaga na farko di yadda za a yi mu hadu da diyam abin ya ci tara na nemi diyam a waya bana samun ta sannan babu yadda za a yi rana ta fito ta fadi idan ban kira diyam ba diyam za ta kira ni amma an kai wani lokaci diyam ba ta kira na a waya ba ta daukan wayata dole in shiga tashin hankali to kai yanzu ka sani ko yan fizya ne wani ya fizya wayar fi sabilillah ka sani ko ta fada ruwa wayar ko yan fizya sun yi wub da ita ba za ka gane ba ne ba zan gane ba dan maganganunka sun nuna cewa kaman ba taba fadawa tarkon so to bari na gaya maka duk wani damuwa a duniya da kake tunani wallahi Allah mutuwar uwa kadai ta fadbar ciwo shi me ya bada din e bread din da kaje ka san fa ni ba dan kai ba da tuni yanzu ina ta ha ina alwalo Allah wallahi yanzu dai ba annan ba ka ga amma menene mafita kana ji aboki na mafita guda daya ce kawai ka bari yarinyan nan ni zan je in ƙara samun ta zan sami diyan mu ƙara sala bule yanzu ne kana faduwa ka mutu Allah na tuba zafirullah ai ina jin sai dai in koma gidan jiya Allah sara suka na zan koma to umma ni dai yanzu zan tafi na shirya to shike ne Allah ya kai ki lafiya idan har ki lafiya Allah ya tsare min gaban ki da bayan ki kin ji amin umma na nagode Allah ya bar mu tare Allah ya kara girma amin ya Allah nagode umma Allah ya tsare min ki sai kin dawo kin ji
kana ji dan uwa da Allah ya kwantar da hankalinka wannan magana billahi allazi la ilaha illa huwa ta mutu an gama Allah ya sa ka kwanta fa da hankalinka kwa ni fa na gaya ma kwa kai yanzu zan bari in rasa ka billahi allazi yau duk abinda ake ciki sai ka ji labari dan in ta kama ma in je kofar gidan in kwanta kaga dai yanzu magari ba ta dosu amma in naje saboda biyan bukatar ka zan iya bacci a gurin haggari ya waye shi an fito an saurare ni korafi zan je da shi ne girma gaskiya Amina inda zaka yi min haka wallahi ni da ka gama mun komai aka nemi ma muje zanga zanga muka ji zuwa ballantana yanzu kuma wannan zanga zangan neman maka wannan ne Alhaji dama zanga zanga in taka ce zan iya zuwa tunda ni da in rasa ka ka fito da ni aro Alhaji ka duba hagari ga da nake sa ka duba hakallan da gaskiya ne to ni barin shiga daga ciki ai ba break ba ko me ne yau sai an yi ta tagare in dai ni da jam ne Allah to ba matsala to ya ga aje ce ganka ne koya da labari biya wurin limamin nan oje malliman ka ganshi kenan to to shi kenan godiya ne shi Assalamu alaikum ya barista na da fatan dai ka tashi lafiya kaga da ka ta kawai ne dai ka sanar da ni me ya faru yanzu na in magance matsalar to in banda abinka me na daga hankali akan macen da ka san mallake kai kar ka manta ni fa na riga na mallaka maka zuciya ta tsintsine kaga ni dai yanzu zan je gidan aiki ne ina kan hanya idan na karasa mai waya to shikenan bai ka kula da kanka wato ina bala bube yake ina jin ka ai ina mai tabbatar maka da cewa babu abin da ya kai kasuwanci ba samu farin ciki in dai har kasuwancin ka na ja na gama da na ga wannan riba kawai je ba bacci kawai kadan kadan na dinga yi yawa ina da ji ina da waya maganan kasuwancin din mun nan ne wanda ka tura can gidan yar uwar ka dinnan dan sato mana zuciyar yaron nan ya ake ciki har yanzu shiri kuke ji yanda ka san an shuka dusa a koda yaushe idan na daga waya na kira yarinyan nan na tambaye ta shin yaya ake ciki akan wannan magana sai ta ce mun in yi hakuri gashi nan abu ya kusan tabbata ta kusan shawo kan lamarin shi haka ita ma yayan maman tata na rasa gani kanta kuma ka san ita ce tamkar uwa ga shi yaron na rasa abin da yake faruwa wallahi musamman ita ma akan wannan yarinyan tawa ka san abin da zai a'a kira mana ita ko zuwa anjima ne mu ji ya ake ciki din nima in ƙara mata nawa hudubar kuma fa haka ne wallahi ka zo da shawara abin da ya kamata a yi kenan ai ba wani batun cewa wai sai gobe ko sai anjima yanzu zan kira ta ta zo mu ji shin menene yake faruwa kira ta Assalamu alaikum wa alaikum assalam na kwana uban lafiya ne yanzu sai zuke zuwa shago karfe no yanzu tun da su ake jira na a asibiti kin sa sai kare nake mutane na cewa ina hanya dan Allah kai hakuri ugan bar wallahi ina cikin wani hali wannan marin waya baya cikin wani hali to bari mu fada miki aspirin today in har karfe 8 sai baki zo shago ba ki zaman ki a gida this is the first and last da zaki kara zuwa mun shago a wannan lokacin to dan Allah ka tar Allah Thank you.
Biyam. Biyam. Ina miki magana. Biyam, me yasa kike gumi? Yayi sadik da Allah ka bani hanya in huce. Ba za ki huce ba. Har sai kin amsa tambayar da na yi miki. Na gaya maka bani da amsar da zan baka. Kawai ka bari in naje gida za mu yi waya. Me yasa zan bari ki tafi gida? Ba na samun ki a waya. Yanzu ne nake da damar da ya kamata na san komai akan ki. Na gaya maka babu amsar da zan baka, kawai ka banni ni in huce. Ya zama wajibi ki amsa tambayar da na yi miki yanzu. Sadik ka banni in huce. Ba zan kyale ki ba. Ƙarshen zance, idan aka ce ƙarshen zance, ana nufin ƙarshen magana. Ƙarshen magana kuwa ana nufin Enter Universal Concept. Idan aka zo batun gine-gine na zamani, ƙwarai kuwa Enter Universal Concept ƙwararru ne a wannan ɓangaren. Kama daga gine-ginen gidaje, manya da ƙanana, ginin makarantu, estate masu ƙayatarwa. Ba su tsaya a nan ba don ƙwararru ne wajen ginin hotel, titina da gadoji. Duk waɗannan ingantaccen ayyukan suna samuwa ne a ƙarƙashin jagorancin ƙwararre, kuma fitaccen injiniya wato Munir Jigan, wanda haziki ne kuma tajirtacce. Ku dai ku neme mu a address ɗinmu da ke. Number 185 Emir Haruna Road by Polytechnic Gate, Birnin Kebbi.